da fata gashi ne ma na saba in waƙe masu gata kin yi aure cikin gidan Musa kin yi rata ku furfuto dangi ku marmatso ku kyala mai zagiya ga wata nan kuma ga Zara mun gaske da Amina da Musa sun tashi kundi take masu gasar gudu kuce sai su nemi falke ni kuna san daɗin miya kyanta ta ji wake Amina hamadiyar kirki ki yi zaman ki a cikin ɗaki ya amarya dukan bukatun ki nemi Musa dan Ibrahim amshaki bai da wasa ya amince ya ɗauki nauyin ki na wuyansa kun yi aure na so da ƙauna jama kulasa zan baki wa ta shawara fariya ki haƙuri ki shuka alkhairiya ki ladabi da ma biyayya gurin mijinki kula da tsafta sannan ki zamto gwana ta girki kare ki dinga tausaya bai ya samu sauki dan akasin cikin zama karki dau mataki ki tabbatar halinki zai biki ki bi shi sau da kafa baraki Musa yana son ki mu mana shaida babu ƙarya gunki ya zama gishiki tun da ya fi baya lokaci ya yi shi kukumbar batun gidaya tun da halin kudin iri dai ne karku soya jinjina ga Musa tauraro an gogoron Amina da hero ga amadar Amina amma ka kai rigewa mu ji daɗi dukan hawayen ta kai tarewa ku zama lauluma na sirrin ku rufewa ki amarya kayan mijina ki adanawa kin fito kamshi yana tashi kin ko abun gashi zo amarya ta ango gaishe ki na yi rana in ki kai sake da mijina ki ba ruwana ji dare ake kashewa a nemi suna ga guri da ke da angon ki sai ku zauna yan uwan kudu suna murna zan kira wasu awage na ga iyaye na gwazon sa suna ta murna wata ango hata habiba ke na nuna an daura auren ɗanki Musa kina ta murna Hajja Fatiya Abuja da ke a gaisuwa ta Ummi Baba das tana nan a gaisuwa ta Hajiya Rabi gwagwa babba a gaisuwa ta Anti Gudi dukkanin harke a gaisuwa ta Mama Suwai Badas na sanya a gaisuwa ta Ya duka kyafi ki fito ke ji gaisuwa ta Hajiya Jummai Kano na mika gaisuwa ta Hajiya Uwa da na sanya a gaisuwa ta Hajiya Asaba Kano na mika gaisuwa ta Hajiya Asaba Zaria kin ji gaisuwa ta da Hajiya Halima na sanya Maman Abdul tana ta yin murna Hajiya Falmata a waken gari na sanyo Hajiya Mari farin ciki na gano ta tayowa Hajiya Salma tana cikin baituka na aure Maman Shamsi yana cikin baituka na aure Maman Gangara na cikin baituka na aure Maman Dada tana cikin baituka na aure
bala wannan sanya biki na aure. Baban uwa tare da saka baituka na aure. Sadiya bai ga nasa cikin baitukan na aure. Maman Abbas ta yi so tana murna an yi aure. Maman Amira tana ta yin murna kun yi aure. Maman Amra tana ta murna biki na aure. To sai maza manyan iyaye ne, zana kira su kuje ko gane. Baban ango Haji Ibrahim na yaba mai. A Wakara na biki na ɗanɗan shi yayi komai. Yayi murna yayi addu'a wacce yayi ta memai. Baba lawan yana cikin dangi. Profesa Adamu Abubakar na gwarzo. Sawun iyaye can na hange shi na waya zo. Baba ba da masu na murna an yawe. Baban Salma yana ta yin murna an yawe. Baba mai kuduma yana murna an yawe. Baba Malam Jos yana murna an yawe. Baba mai gama yana murna an yawe. Baba Ballama yana murna an yawe. Baba Dalladi yana murna an yawe. Baba Dalladi yana murna an yawe. Baba Tata Jina gaye murna an yawe. Baba Mantari yana murna an yawe. Baba Dattijo yana murna an yawe. Baba Balanzariya yana murna an yawe. Alhaji Ahmad Mafara na ga ya zo. Ɗahiru ofisa yana murna an yaure. Ku bi ni yanzu zan kira antis. Anti Momi Kano tana murna na ga ta zo. Anti Tabadiya Jos tana murna na ga ta zo. Anti Jummai Jos tana murna na ga ta zo. Anti Momi Jos tana murna na ga ta zo. Anti Iyami na ga ta yi murna na ga ta zo. Anti Jeje Jos tana murna ga ta zo. Anti Hadiza Jos tana murna ga ta zo. Anti Jamilan Sani na murna na ga ta zo. Anti Zainab Baba ta yi murna na ga ta zo. Anti Aminan Sokoto ta yi murna na ga ta zo. Anti Hadizan Makama na murna na ga ta zo. Baba Jiya tana ta yin murna na ga ta zo. Momin Hajiya Fati na murna na ga ta zo. Saratun Baba Ahmadu na ga ta zo. Sadiyan Baba Ahmadu na ga ta zo. Anti Kumbo ta iso gun biki na aure. Ku farfato kanne a gun ango. Amina Mina tana ta murna biki na aure. Okasha na ga yayi yo murna an yi aure. Hajara tana ta yin murna an yi aure. Nisai ma tana ta yin murna an yi aure. Sumayya na ga tana ta yin murna an yi aure. Hajjaju ma tana ta yin murna an yi aure. Shi ma Salim yana ta yin murna an yi aure. Ga Sadiya tana ta yin murna an yi aure. Da Sariya farin ciki ta yi an yi aure. Autan mama ta sunan kikin ziya zo. Khalifa da sullikan suna murna an yi aure.